الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد يوم ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم كسن دام نورانا تقرشي من أين الدعاء الله تعالى يسامح كان كيد إيمان muna cikin suratul sajada za mu tashi akan aya ta 27 inda kwana a jiya za mu maimaita wannan aya wa yaquluna mata hadha al-fatu in kuntum sadiqin. We are going to continue from where we stopped last yesterday. Today is 27th of Ramadan, 1440 years after the hijrah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from Mecca to Medina, which is equivalent to 1st of June 2019. We are continuing from where we stopped last yesterday. We are still in Sajda. We are continuing from verses 27. We will no matter how the fatwa will continue. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. نعم وانا آية الله تبارك وتعالى مجمع لك إلى من بياني نوى تغير جاية دجدالي دكابرشي نكابر ري دكين يدانسو دفعيوا قبط ياما البنس دومين حسابي كما wannan mummunan fahimta tasu ta sanya su suna maganganu wanda bai dace ba, suna ga yawa Annabi Muhammad sai da mun san Allah subhanahu wa ta'ala cewa to wai tunda ka dame mu da wannan bayani na cewa za a hukunci za a hisabi, wai gulu ne suna cewa mata to yaushe ne hadhal fatahu wannan wato ainihin budi wannan hukunci wannan yini da kake ce za a hisabi yaushe ne, gobe ne ko jibi. A asali wasu ayoyi suna nuna cewa sukan ce a kawo ma azaban sun shirya saboda taurin kan mutanen Makka da kafircin su baki. Mata hadhal fatahu yaushe ne wannan hisabi, in kuntum sadiqin idan kuna da gaskiya ba ƙarya kuke yi ba to a gaya mana ranar. To kaga wannan su ne kafirai haƙiƙa wanda suka yi imani da kafircin ba kafir kafir ba. To amma shi duk wanda ya kafirce ma Allah babu shakka yana cikin halakatun a duniya, domin irin dalilan da Allah ta'ala ya shimfiɗa na cewa shi ya halitta ga baki ɗaya kuma shi zai tare mu gobe kiyama. Ya buga misalai daban-daban na nuna cewa tunda har ya halice mu ai ta da ba zai mishi wahala ba. Ko duk mai hankali ya san wannan kera abu kera na farko shi ke da wahala, wanda ya kiran farko maimaita irinsa bota da irinsa ba zai mai wahala ba. Amma abinda zai baka takaici su suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ban san shi da ƙarya ba, bai taɓa yin ƙarya ba, a Makka an shaida cewa ba makarici ne ba, suka ce ma shahidna alayka kadhiba, ba mu taɓa yin shaidan ƙaryanka ba. To amma ka ji annabi suna cewa in kuntum sadiqin, in kana da gaskiya kenan yanzu sun ƙaryata shi. To haka shi kafir yake kullum baya ganin abu da ido na gaskiya, baya ji da kunne na gaskiya, baya yi tunani na gaskiya, duk abin da zai yi sai sa maka akasi a cikinsa. Allah ta'ala ya shirya da mu gaba ɗaya. Wa yaquluna mata hadha al-fathu in kuntum sadiqin. We have read yesterday
that the wranglings and the argument of the kuffar is what Ibrahim cannot comprehend. And especially when they are doubting the day of accountability. Among their words, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. When, if at all. Because the question is showing they are not accepting, they are not convinced. In fact, they are not ready to admit that a day is coming to be a day of accountability. And that's why they are asking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, when will be the consequence? When will be the day? If you are truthful in your argument, let us know exactly the time. Now, this type of question is not the first of its type to Rasulullah by the kuffar. There are people who wrangle, who argue, because their ideology and their creed is not sound. Their thinking is distorted. They cannot comprehend a simple analogy. Allah created us without we contributing anything to what we are, and then without seeking for permission from us. And this is a reality nobody can deny. Now, if such a being who creates without consulting, without taking our opinion, we just find ourselves to be what we are, then how will you argue that Allah subhanahu wa ta'ala will not recreate you or return you back to life after death? It is a simple formula that a nursery student is supposed to understand. But being the fact that the understanding of kuffar is always upside down, and that's why they query Rasulullah by challenging him to mention the time. Added to that, in Makkah, it has been accepted with almost a consensus, almost an agreed opinion, that Rasulullah has never lied. He has never lied. He has never lied. But because of their kufur nature, they are now telling him either to mention the day. If really he is trustworthy, which means if he did not mention the day, he is lying to them, where he has been lying. A kafir is somebody actually who need to be sympathized with. Who need to be sympathized with. We pray Allah Ta'ala to be our guide. قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنْفَعُ الَّذِينَ كَفَرُوا. قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنْفَعُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِيمَانُهُمْ وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ. لك. Allah tabaraka wa ta'ala mai girma dauka yace, kul ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yawm al-fath, idan ka dubi wancan ayan wacce muka karanta dazu, suna cewa mata hadha al-fath, sai Allah ta'ala mai yi ta musu yace, kul ka gaya musu yawm al-fath, wannan yinin da suke karaitawa ranar alkiyama, ranar sakamako, wanda kowa zai ga ayyukansa. La yanfa'u alladhina kafaru imanahum, wa'idda suka yi kafirci imaninsu ba za ta amfane su ba. Bi ma'ana a ranar kowa zai yi imani, amma imani da dole. Lokacin da mu tsaya gaba ga Allah domin a yi hisabi, to babu mai jayayya, babu wanda ya sai ce ba gaskiya ba ne, domin ai gashi ya zo gaban Allah kuma za a yi hisabi. Aka ce ga mutane
ga aljannu ga mala'iki mala'iku su kewaye kowa. Allah ta'ala zai ce a tambaya limal mulkul yawm, wa ke da mulki a yau? Dama mulki nasa ne, maliki yawmiddin shi ke mallakar ranar sakamako. Yau ma mulki nasa ne, gobe ma nasa ne, amma sai Allah ta'ala ce maliki yawmiddin wanda ya mallaki ranar sakamako, domin a ranar ba mai ja. Yau ma mulki nasa ne, amma wani yana iya cewa shi bai da ba, kamar da wannan kafirin suka ce ba su da ba, kuma ba za a yi masu komai ba, tunda Allah ta'ala mai hakuri ne. Amma maliki yawmiddin mamallaki ranar sakamako, bi ma'ana a ranar ba mai musu, ba mai ja. Kisa Allah ta'ala ce ka ba su ansa, kamar yadda musulmi martani ka ce da su, qul yawmal fatih, ranar da za a yi hisabin nan, la yanfa'u alladhina kafaru, wannan yinin ba za ta amfani masu kafirai ba, imanin su ba zai amfane su ba. To tun gabanin nan ma, tun kafin a kai ranar alkiyama, idan mutum ya bari ya yi sakaci bai tuba ba, hal mala'ikan ɗaukar ya bayyana, to ba tuba a lokacin, ba tuba, ba karɓan tuba, kuma imani ba zai amfane ba shi ma a lokacin. Kisa Allah ta'ala ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahr fa'atba'ahum fir'auna wa junudahu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin. Allah ta'ala ya ce al-ana wa qad asayta qabla wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min an-nasi an ayatina laghafilun. A cikin Yunus, ba sai an kai wannan yinin ba, da zarar mutum ya ga mala'ikan ɗaukar rai, to imani ba za ta yi amfani ba, tuba ma ba zai karɓu ba. Allah ta'ala ya ce ka tuna lokacin da muka kuɓutar da bani Isra'il, mutanen annabi Musa alayhi salatu wassalam, muka tsallakar da su teku al-bahr. Annabi Musa ya daki ruwa, ruwa ta dare gida guda biyu, wanda ke gudu ke kwarara ta tsinke ta zanto gidanta guda biyu ga hanya a tsakiya. Annabi Musa ya shiga, annabi Musa ya shiga wannan ruwan da shi da rundunansa mutanensa. Fir'auna da ya zo shi ma sai ya shiga, domin ya kamo annabi Musa ya halaka shi. Sanda annabi Musa ya fita shi da mutanensa, shi kuma Fir'auna ya shiga tsakiyar ruwa shi da rundunansa da baki da, sai Allah ya haɗe abinsa. Saboda haka Fir'auna a cikin halaka, Allah ta'ala ce lokacin da muka tsallakar da annabi Musa daga teku, wajawazna bi bani Isra'il bahra fa'atba'ahum Fir'auna, sai Fir'auna ya bi su, wa junudahu da rundunansa baghyan wa adwa, saboda wuce iyaka da shishigi da kuma gaba na sai ya kashe annabi Musa alayhi salatu wassalam. To a lokacin da ya wannan shishigin, Allah ta'ala sai ya ce ruwa ta haɗe ta haɗe da shi. To yayin da ya ga mutuwa ƙarara, ka san da cewa shi Allah ne, an rabbukum la'ala, to sai ya ce ya yi imani, amantu billazi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin, na yi imani da ubangijin da mutanen bani Isra'il suka imani da shi, wato annabi Musa kenan. Anan ya yarda shi ba Allah bane, ba faje lahira ba tukunna, ya ga bala'i ne na mutuwa. Sai Allah ta'ala ce al'ana, ka san su ma kafirai idan an je can imani ba zai amfane su, wato shi tun daga nan Allah ta'ala ce yanzu ne zaka yi imani, al'ana wa qad asayta qabl, bayan da ka ce kai Allah ne, wa kunta minal mufsidin, kana cikin masu barbarnan ma kai kuma kai a nan wajen. Sai Allah ta'ala ce falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, yau za mu bar gangan jikinka, har Allah sai da kiyama za a danga gangan jikin Fir'auna. Litakuna liman khalfaka aya, domin ya zanto aya ga wa'inda suke a bayanka. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun,
da yawa daga cikin mutane ba kadan ba suna gafala da ayoyin Allah ba sa tunawa idan an tuna musu ayoyin Allah ba sa yadda sai sun ga irin wannan lokacin kamar yadda su kafarai na Makka suke cewa a gaya musu rana suka ce a annabi san bai gaya musu rana ba sai ga ranar ta zo ta same su gobe kiyama za su ce sun yi imani imanin su ba za ta amfani ba kisa duk wanda ke da dabara lokacin da aka bashi na rayuwa dama shi babba wannan ɗan mintocin da muke numfashi dama ce ba iyawa ba ne Allah ya izara abinsa kowane lokaci saka wanda suke da dama na su yi ayyuka na gargari suka bar wannan daman to za su yi na daman su kowane ul yawm al fatih la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum ka gaya musu ranar da za a yi wato hisabi kafirai imanin su ba za ta amfane su domin dole su yi imani wala hum yunzaruna sa'annan ba za a yi musu jinkiri ba ba jinkiri domin a lokacin kafirai za su ce a maida su duniya irji'uni la'alli amal salihan domin su aikata aikin kwarai Allah ta'ala zai ce a har da an gaba ba za a yi musu jinkiri ba قل يوم الفتح قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون نعم الله says in this verse that Rasulullah صلى الله عليه وسلم should communicate and inform them inform the kuffar قل يوم الفتح tell them the day of accountability the day of judgment لا ينفع الذين كفروا إيمانهم those who believe on that day those who refuse to believe today and on that day they are certain they have seen realities in fact they are before Allah subhanahu wa ta'ala for judgment which they have denied then automatically they will initiate ideology of belief in Allah subhanahu wa ta'ala that Allah is telling Rasulullah sallam to inform them that their belief on that day is of no consequence it has no meaning it's not going to be accepted the iman that is acceptable is the iman within the time that we have been given on earth but not even on the day of judgment even at the point of death Iman is of no actually meaning and repentance is not going to be accepted and that's why the case of Fir'aun is a clear study after claiming lordship of mankind and of course you are aware of the brutal nature of Fir'aun and the way he handled Musa alayhi salatu wasalam and his followers to the extent that they have to run away from the territory of Fir'aun, trying to cross the Red Sea. He pursued them. And Allah subhanahu wa ta'ala with infinite mercy, ordered the sea to have an open, an exit, a road, which demarcated the two water, if you like waters, if there is a lot of water. And Musa was able to enter and Fir'aun also entered to pursue him with his troop and his armies and soldiers Allah subhanahu wa ta'ala after allowing Musa alayhi salatu wasalam to come out of the sea and Fir'aun and his armies are inside the sea Allah subhanahu wa ta'ala commanded the water to flow the river flowing and that's how Fir'aun and his followers were drowned inside the Red Sea Of course, at the point of death, Fir'aun proclaimed the kalima. He said he believed in what the Banu Israel believed in. Then Allah subhanahu wa ta'ala said to him, Is it now, Al-An, it is late for you to believe. And that's why it's always good for one to make the best use of the opportunity. Opportunity we are having is golden. No amount of money can buy it. And it's not because of our
wiseness that Allah delayed our death to this point. It is because He has decreed that, and that's why we are enjoying what He has decreed. So it's an opportunity that shouldn't go on waste. On waste. Pharaoh wasted his own. And he proclaimed the kalima, but it's not acceptable at the point of death. And Allah promised that his corpse will remain till when Allah will cease this earth from existence. And that's why you can see that people are suffering on what to eat, but the corpse of Pharaoh is being serviced, taken to Germany for service almost every time and every year, so that the corpse will remain as the Quran has proved that it's going to remain. In fact, that is even enough for kuffar to believe in Allah subhanahu wa ta'ala. Why should only be Pharaoh, the only corpse being serviced on a yearly basis for people to come and see? He's not the first Pharaoh in Egypt, and he wasn't the last Pharaoh in Egypt. But Allah has mentioned that He's going to delay His corpse until when Allah sees this world. In fact, Kufar could have hided it so that it will prove our book to be wrong. But Allah has made that book to be a book of challenge for mankind, from the revelation of it till the end of the world. In fact, that verse alone, and the presence of the corpse of Pharaoh alone, is enough for the whole mankind to accept Islam. Why Pharaoh? And why is it that till now his corpse is being serviced and people are paying to go and see Pharaoh? Now, the essence of bringing this is that the opportunity given today is a golden one. It shouldn't be wasted. You shouldn't see it as actually a time that I should be in waste. It should be utilized properly. Tell them that their belief in Allah will not be of benefit to them on the day of Qiyamah. As we have already deduced also, and make analogical deduction, that even at the point of death, no more iman, no more repentance. وَلَا هُمْ يُنْذَرُونَ. And definitely, Allah subhanahu wa ta'ala is going to get rid of them. The delay they are enjoying is just a matter of time. فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَانْتَبِرْ. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. توانا آية كما الله تعالى نبا من زمان الله صلى الله عليه وسلم هقوليني كما الله تعالى نبا شه هقولي دكما دك ما س إيماني مؤمني شوا سكون كي الله أدن كاو دكاي وانا الله أدن تنا دمو يوم ماشي أرايو مسلمي كاو دكاي kau da kai kullun karka zanto mai yawan neman inda wato matsala take kana neman ta ka nemi gudu guje mata ko da yaushe in ma ta zo inda hali ka kau da kai yana taimakawa rayuwar mumini ya zanto yayi ayyuka masu kyau masu yawa amma duk mai bin diddigi kullun to kullun zaka samu shi ba ci gaba yake ba shi kullun shi kullum yana cikin matsala har hawan jini ta kama shi bai da kawo da kai idan kana malam makaranta wa yara akwai abin da za ka kawo da kai ba sai ka kula ba domin a wannan lokacin na kuruciya na yaranta akwai abin da za su yi da yawa wanda kai ma ka yi sai kawo da kai ya hau nan ya tsallake can ya shiga nan ya yi gaba ba ka cikin aji suna surutu suna sai kawo da kai domin waye ce karka zuwa aji da wuri dole ba ai ba mala'iku bane baka zaton dan shekara bakwai kana aji ba malami kuma kana ya zauna yana karanta qur'ani yana tafsiri ai ba zai yi ba in ma bai tsaya qur'anin ba to yadda za ka yi ka more shi ne ka dinga kawo da kai shi zaka ce ka dauko mace ka bar ta karaba ta gidansu da iyayenta ka kawo ta ka ce ba za ta yi rigima ba kana neman ta zanto kamar namiji ai bai yi ba dama ita yi rigima ce aslan abinda zai maganin ta wasu abubuwan ka kawo da kai kai ka hamba ai ba har ma ba ci maka baka kaza bane kace na gani na yi shiru ne ai na san halin ai tsokana akai
domin tai wani abun ma bayan ma kai shi ne za ta zo tambaye ka shin baka gana kaza bane sai ka ce na gani na yi hakuri ne to ba an dan gama ba amma kullun ka ce sai ka bi diddigi me yasa ake kaza me yasa ake me sai kai ta fada a gidan kullun ka makare yasa an san yace da kafaran yace ya ga mashi yace kafaran nan kawo da kai rabu da su fa'arid anhum kawo da kai fa'arid amman tawalla an zikrina a wata ayin ka kawo da kai da wanda suka fara ambaton mu rabu da su to haka musulmi ke cimma nasaran ayyuka da yawa in ya zanto mai kawo da kai idan bai zama mai kawo da kai ba to kullun yana cikin fada har ya kai ga shi kadai ma yana surutu bai sani ba Allah ta'ala ce da shi fa'arid anhum ka kawo da kai daga waɗannan mutanen kafirai masu jahiliyyar cewa ba za a tsaya da su ba za a tsaida su gobe kiyama ba wantazir bayan ka kawo da kai to ka jira ka ga abin da zai faru ai kawo da kan ba na cewa ne ba za a tsaida su gobe kiyama ba a'a na kai ka samu sauki kai wasu abubuwa kisa idan wani yazo yana jahayya da kai ka ce kaza ya ce kaza ka ce kaza sai ka ce to shi kenan ka dauki ra'ayin ka neman ka jira ba fada bane amma wani dole dole sai an bina shi an taba yin haka tayi ka fi shi gaskiya tayi ya fi ka gaskiya wannan jahayya da kuke da kun bari ba kun yi zikiri ko istighfari da kun samu lada domin idan ba ku daina ba karshe fada za ku yi kulanci juna ko kafirta juna yadda ya ake yi a Najeriya cikin kungiyoyi da yawa ga abin yanda ke a gaban to shikenan an gama wantazir sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce da shi ya hakuri ya jira inna muntazirun ai ana nan ana jiran su kai ka jira ana nan ana jiran su Allah ta'ala yana madakata yana jiran kowa kowa sai ya zo babu wanda ya isa ku ya ci shi ba zai koma ba babu shi babu shi ba taba dan adam da za a ce lokacin tafiya ya ce a'a saboda kudin da ya mallaka ya ce ba zai tafi ba ko saboda mulki ya ce ba zai tafi ko saboda ilimi kai ko saboda annabta sai mutum ya tafi da mala'ika jibril ya zo daukan adam na kan daukan ran ya zo daukan ran annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace an umurce ni in dauki ranka idan ka so shi kadai aka ba mu wannan dama duk dan adam babu wanda aka ba shi dama in ka so ko kuma a jinkirta maka sai ga mai daukar ran ai idan lokaci ba jinkiri ni na san ko ba jinkiri saboda haka abin da aka umurce ka da shi sai ka dauka aka dauki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zanto babu shi to waye zai zauna waye zai kowa zai tafi da mai mulki da mai matsayi da wanda aka mulkanta da wanda bai da komai kowa zai koma ko ba sai ka shirya ba domin ka'ida ita ce lokacin da ka zo ba shiri kai ba duk wanda ya zo ba shiri ne ba cewa yau Allah na shirya ina so a haife ni yau kuma a haife ni a Najeriya kuma a haife ni a kabila kaza kuma ina so a faduwa kawai duniya kai baka ma san kai waye ba san da ka girma ake baka labarin mai kai na takadaranci to kai da kake da irin wannan rauni kai ne har zaka so mace yayi yaushe za a tafi kai yaushe ka taho da wuka shawara ka taho ai kafirai ba su da hankali Allah ta'ala ya kara mana imani to haka Allah ta'ala yana nan yana jiran kowa abinda ake so daga musulmi na kwarai shine ya shiri Imam Tabari anan yace innal mushrikina muntaziruna ma ta'iduhum min al'azab wa maji'is sa'a wa idan suka yi shirka suka yi kafirci wa Allah suka kiyarda da addinin musulunci ana nan ana jiran su da azaba mai radadi a ranar alkiyama wanda ba su yi da ita ba to mu matsalan mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wai muna cewa ne babu tsayawa ba a'a kowa ya yarda duk wata kungiya da ka tara na musulmai kace gobe kiyama akwai za su yi akwai ba kai gaban da aka samu musulmin da yace babu tsayawa ya kiyama babu shi duk kungiyoyin da muke da su to amma matsalar mu shine shin muna shirye wa irin wannan yinin muna mata shiri
ita an mushkilan mu yadda mun yadda wanda shine gaban da ake so na imani to kuma saura gaban aiki dan idan kai in kai yadda da abu to dole kai aiki wanda ke nuna yaddarka kuma kace za a ma mutun jarabawa musamman ɗan boko gobe a ce za a ma mutun jarabawa ko na GCE ko na jami'a ko na magister ko na PG ko jarabawa ɗaukaka darajar mutun daga wata daraja zuwa wata daraja daga assistant director zuwa director kaga boko ya so mu karewa lokacin dan ka ci kusan shekara 20 kana bauta ma gwamnati kafin a ce ka zama director to kowanne aka ce za a ma mutun jarabawa sai kaga yana neman jaridu ya zo ai suwaye ministoci suwaye kana kana saboda ya samu jarabawa kaga mutun da fafura amma yana karatu kai karshe ma in ma director ne zai zama farsai ya kura aikin malaji kenan to shi ma sai yayi karatu ka ganshi a firgice a tsorace kuma gashi ya kusan mutuwa amma duk da haka yana tsoron jarabawa na kadam to ina ga kai da ka san gobe kiyama za a tsaida ka saboda babban jarabawa jarabawan da ko faduwa ko nasa ko wutan jahannama ko aljanna kisa akwai bukatan shiri na mun yadda da yinin su musu yadda ba to idan mun yadda ayyukan musu nuna mun yadda da a ce mun yadda a ayyukan mu za ka samu matsaloli da yawa ba za su faru ba kashe-kashen nan da ake yi ba zai faru ba tunda masu kashe-kashen nan ba duk yan uwanmu ne ba daga Enugu suke ba kuma shi ma yadda da alkiyama a bakinsa amma ya ɗauki ɗan adam ya kashe wasu ma aka kashe su ba ɗauki kuma ba aka kashe kawai wani a sa wuta a garinsu yaushe za ka yi wannan ka ce ka yi imani da ranar alkiyama ina bambancinka da wanda bai imani ba a wajen aiki ɗan uwa masu girma mu ƙara lissafin ayyukanmu saboda wannan yan ranar tana buƙatar aiki bayan yadda akwai buƙatar aiki Allah ya samu dace da wannan zamu go karshen wannan sura kuma karshen wannan tafsirin Allah ya so fa'arid anhum fa'arid anhum wantabir innahum muntabirun Allah says to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in this verse which is the last verse of the chapter and which is going to be the last verse of our tafsir of this year inshallah Allah says fa'arid anhum turn away from them allow them to do their businesses and you do your own business now it is not always befitting for one to be arguing so much so that you end up in wasting energy and time in argument that is not actually of benefit a number of people do not take priority of how expensive their time is in life. They go to many, many issues that are not important to them in life. Wranglings and arguments that have no benefit. Even if it is a teacher in class, there are other things that you turn away from your students. As a husband too, in relating with your wife, there are a number of things you turn away from, as if it's not even happening. Because some of it is intentional. So as to provoke you. And you should be wise enough to understand this as a man. And then you turn away from it. To the extent that some women, after making effort and effort of provocation, and you refuse, she will come widely and tell you that, don't you see that I've done this? And then you say, yes, I've seen it. I have other businesses to do. And I know your nature. But when you always argue, every point, everything you will ask, everything you will query, you continue to be arguing on things that are not meaningful in life. And you leave so many things that are important in life. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, they argue with him. So much so that they are not convinced that the way of accountability is there. After all, they are in this world without them contributing anything to what they are. In fact, without knowing even the time they came, there was no discussion between them and Allah when they were coming.
nor did that contribute anything to what they are. Then why should you argue with somebody who is senseless, who doesn't have focus or direction? So there are issues when you are a man, real man, who want to be successful in life, you don't waste your time and energy on those issues. You just proceed to what is of benefit to you. Of course, to your family and the ummah. Fa'arid and turn away from them. One tether and wait. And wait and see. And Allah says, one tether, wait. Innahum muntadhirun. Allah is waiting for them. And they cannot escape Allah subhanahu wa ta'ala. Nobody can escape Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is not like a human security. Why are they pushing you? You run away to Dubai, you run away to Germany. Why are you going to run to? Anywhere you are going to is territory of Allah subhanahu wa ta'ala. It's under his control. So Allah is waiting for them. Now, we are very lucky, the Ummah of Rasulullah sallam, with the groups we have and sects we have, we all believe that there is a day of accountability. But the point that we need to realize is that our belief is not enough. Our believing in that day is not enough. It's part of it, but it's not enough. You must walk righteously, which is proving that that day is coming in your actions and activities. It is then you are successful in believing in that day. When you believe in that day and you don't work for the day, then automatically it's as good as you are faking yourself. How can a Muslim who knows that a day is coming for judgment and accountability and you kill? It's not possible. You set a village ablaze of fire. You are into full corruption, full-time corrupt officer and corrupt practices. And you are still believing in the day. You must be faking you cannot fake Allah subhanahu wa ta'ala. Of course, you cannot deceive anybody. So our belief should tally with our actions. And that is a convincing belief, not a conventional belief where you just believe because everybody is believing. That's conventional. You must have a sincere, convincing fact why you believe and why you are doing this. And then you make a meaningful progress in life, materially and spiritually. Or else the difference and the gap between us and them will be limited, will be very, very narrow. And that's what we are witnessing today. When they drink, some of us drink, when they fornicate, when they kill, when they rob, when they kidnap, we are even better than them in kidnapping now. Those who are kidnapping in the two major states we have now, they are not from Enugu state. They are not. So you can see why that belief is not of benefit. Inshallah, this is going to mark the end of our tafsir of this year. We ask him, Allah subhanahu wa ta'ala, to be by our side, to guide all of us, and then to accept our good deeds and to pardon our shortcomings. We are going to take a very brief nasiha. And then we close the sitting with prayers. Valentine is absent. He has traveled to Kano for an important issue. We pray Allah to return him safely back to us. And all those who are on the journey. And Omar Sigirma, when I'm Rana, Shikar Sharana, Munatafsir, Wana Shikara, I want to Masalachi, Albarka. Kuma akwai yan kalmar gajeriyar nasiha zuwa gare ni karan kaina sannan da yan uwa Allah haka din zai taimaka mana yace na yi muku haka ne dan ku cimma abin da ake cewa takawa shine kaga abubuwa guda biyar cikin sauki to dalilin azumi takawa ne duk wanda yana azumi baya cimma wannan burin yayi asaran azuminsa. Ya asaran azumi. Shi zai da Allah ka samu suna azumi amma sun yi asaran azumi saboda me ba azumi ne suka yi wanda aka ce su ba wanda kowa yake ga magari suke yi mutum yana azumi yana ƙarya yana azumi yana yi da waɗansu yana azumi yana sata da biro yana azumi ta yi ma yanzu shi waɗanda suke wannan kidnapping din ta yi akwai mai azumi a cikinsu kar ka ji mamaki
ya ja kama mutane za a bashi kudi amma yana azumi. Wannan wake gami wasu da aka ma a cikin ƙauyukan katsina kwanan nan ta ci turan kai ne ya haka ya ce yanzu tara kudi muke za mu aika. Ya ce waɗannan mutanen wai su ba san ana azumi ya ce ai mun abin nan yawancinsu ma an ɗan sassan su. Yan anguwa ne suka ban ɗari saboda shaye-shaye. Shi yasa suke zuwa in na kama wani na zaɓa ne sun san wanda za su zaɓo a ɗan samu wani abu. Ya ce yanzu kwale-kwale da muke yi shi ne a ɗan jinkirta ga ɗan ko sa rage domin sun san an kama dangin su wani ai su wani suna da kuɗi saboda haka sai an kawo kuɗi. Har haka na gida ne ba wani ba abu ba ne ba daga Enugu ba ne. To ba mamaki suna azumi. Kaga azumi bai amfani. Sa amfanin azumi ya ƙara mutum abu na farko taƙawa. Domin wannan taƙawa ita ce mizani gobe kiyama na ɗaukaka. Ba mulkin da kai a duniya shi ne ko yayin da ka tara ko matan da ka aura ba ba su bane matsayin mutum gobe kiyama. Ba kullum da mutum ya tara ba. Gobe kiyama yadda muka fi juna a nan duniya wasu masu kuɗi ne, wasu masu mulki ne, wasu masu ilimi ne. Har gobe kiyama darajar mutane zai bambanta saboda taƙawa shi za a ɗauko. Masu grade 1 taƙawa suna tare da annabawa. Allah ya sa muna cikin su. Wani ya ce ni kan kuma wani grade ne a bani inda na tsallake wuta a yayin. Saboda grade ne. Taƙawan nan shi ne. Shi yasa manzo Allah sai yake cewa at-taqwa hahuna. Yace wannan ko tana rufe a zuci. Ba wanda ya san ta. Allah ya ƙara mana taƙwa. Abu na biyu haƙuri. Azumi na karantar da haƙuri. Sai ka samu ɗan taba wadda ke bala'in shanta. Sai ka samu yana azumi amma ba zai sha ba. Saboda imani. Kuma ba abin da ke damunsa idan ya azumi sai dai rashin taban nan. Da ishin ruwa da wani yunwa shi bata da shi dai taban nan. Shi yasa yawancinsu idan suka kwashi girki da asuba sai ya ɗora taban nan tukunna kafa kira sallah. Ana kira ko tabar nan tana magana a hannunsa da ita zai fara. Ana dabino ana ruwa yana kunna tabar. To kaga ya haƙuri bai sha ta ba da rana. To da zai wannan haƙurin a rayuwarsa ga ya huta. Da ya ƙara ma kansa lafiya, ya ƙara ma kansa arziki, ya ƙara ma kansa nutsuwa, ya ƙara ma kansa tsawon lafiya da tsawon rai. To da haka mu zanto masu ɗaukar darasi na haƙuri. Bayan azumin nan kamar yadda muka yi haƙuri muka azumin nan haƙurin mu ya ƙaru a ce a wani fa haƙurinsa ya ƙaru da ne da yanzu ya faɗa to sai a gane cewa azumin da ya yi ya mai tarbiyya ya ƙara zaman tuwa mai haƙuri. Abu na uku mu inganta mu'amalar mu tsakaninmu da 'yan uwanmu. Gobe kiyama cikin abin da zai ɗora mutum zai sa sikeli mutum ya yi nauyi ɗabi'a mai kyau da 'yan uwa da jama'a. Wani bayi da kyawun ɗabi'a kullum yana masallaci amma haka ɗin bai taimake shi ba ana kuka da ɗabi'unsa. Ɗabi'a ginshiƙi ne yake shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah yake so ya yabe shi sai ya ce wa innaka la ala khuluqin azim lalle kana da ɗabi'u masu kyau. Ɗabi'u masu kyau ba kawai kullum kana rawani kana ustazu kana masallaci kana azumi kana walha amma ɗabi'unka ba su da kyau. Ɗabi'unka ya zamanto masu kyau ran da ka mutu in kana mai ɗabi'a mai kyau kowa sai ya ji a jikinsa wanda ke kusa da kai kowa sai ya ji. Amma idan ɗabi'unka ba su da kyau kana mutuwa sai dai a ce Allah ya gafarta maka amma wani ciya zai mamu amma in ma huta. To ɗabi'u suna da muhimmanci ƙwarai cikin abin da Usman ɗan Affan Allah ya ƙara mashi yadda ya samu wani irin ɗaukaka a Makka. Ɗabi'u ne masu kyau ka san fa ana gudun Makka ne ba ana fita daga Makka dole in ka musulunta ka fita daga Makka. Amma shi da ya shigo Makka lokacin da za a yi sulhu na Hudaybiya saboda irin ɗabi'unsa da taimako da ya dinga yi wa mutanen Makka sai murna ake ana cewa Usman ɗan Affan ya dawo. An turo shi ne a yi warjejeniya an ji labari za a zo umara mutanen Makka sun ce ba su yadda annabi sun yi umara ba su yadda ba to sai annabi sun ce to bari a tura wakili wanda zai tattauna da su ba faɗa maka gobe ba sai aka ce wa za a tura
either sahabai shi suka Usman Allah tuwar da to tunda shi ba wanda zai taba shi ni shirma ne saboda da bi onsa ta yaya zaka taba shi bayan ya baka kaza ya ba maka kanin ya ba maka wanka ya ba maka kaza ya ce mu kiwa ne ya zo ai sulu ya tare ka da murmushi ba zai taba ba shi aka tura saboda haka sai ya dade a wajen wannan yaje ya gaya mu wannan tunda ba su da waya ai Usman dan Affan ya zo sai shi mai taho a taho a tafi gidan wani abin da ya kawo shin ma bai tabbata ba an hana an ce ba za a tattauna wannan ba ana murnin zuwan Usman radiyallahu anhu saboda dabi'un sa masu kyau dabi'u wato makami ne na zama lafiya makami ne wanda zai sa mutum yayin rayuwa cikin nutsuwa kuma ka samu ka dinga samun nutsuwa na ta ina ya fito baka ma sani ba saboda kana da dabi'u masu kyau mugun dabi'a hawan jini ke jawo mai shi tun a duniya ka kulla ma wancan kulla ma wannan ka daure wannan ka daure ko dake alkalai su za su daure ka za ku alkalai a kusa zuwa ga tara ne su aure mutum ba mai ga dai a ji lahiyar ai bayani amma anan ka daure eh ka daure baka sa akwai kokori akwai kotu ma na kokori da sanin Allah ya isa ba in an hukunta sai dai ka koma ga Allah to dabi'u masu kyau shi mai da alkalai daure kai dauri mai kyau ya samu dabi'a mai kyau domin da bai daure ka ba da a samu zaman lafiya ba dabi'u masu kyau karshe sanda sahabbai suka ce an baka shi Usman ba da aga bai dawo ba saboda zaman da yana lafiya da mutanen Makka aka zo aka ce an dusa ayan kashi sayyidina Usman aka yi dinga maimaitawa aka dinga har duka ya yadu cikin sahabbai har mata cewa an kashi sayyidina Usman dabi'u ne mai kyau sai Allah sallallahu alaihi wasallam da abun yayi yawa shi dai ba wahayi Allah bai mai wahayi ci an kashe shi kuma idan ba mai wahayi ba sai nan gaibu sai kada abun yayi yawa sai ce to shikenan in an kashe shi zamu yaki idan an kashe shi duk da bamu zo da makamai ba zamu yaki mutanen Makka kaga yau da mutaka irin na musulunci kuma yanzu nawa an kashe cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai magana hatta mata sun ce za su yaki in an kashe Zainab Usman shi sa akai mubaya'a aka dinga zuwa ana hannu da manzo Allah sai ana cewa in an kashe Usman zamu yaki mata ma suka daga hannun su manzo Allah sai dinga daga hannun su yana dorawa akan daman sa yana cewa ga na mata su ma Allahu Akbar saboda wantakan da yake a da babu a yanzu karshe sai ya ce na daga ma Usman domin da yana nan shi ma da zai mubaya'a kowaye za a kashe a cikin ku zai yaki sai ya ce ga na Usman sai ya dora ga hannun sa shi sa da Allah ya saukar da aya cewa duk wanda suka yi mubaya Allah ya gafarta musu har da Usman a ciki duk da baya ne domin shi ma an daga mai hannunsa Allah ta'ala ce raka radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara Allah ya yarda da su ya ba su aljanna lokacin da suke zuwa suna wannan bai'an duk an rubuta sunansu yan aljanna ne gabaki ɗayan su ce shi ma Usman a rubuta shi na bi'u shine shaida kar ka yadda yan uwanka su dinga kuka da kai ko baka da komai ko dan wayan nan ka buga musu ka ba su hakuri inda hali ka je ka gansu ka ziyarce su kai musu magana mai dadi ka zauna da su idan kana da hali kuma ka taimaka musu ka agaza musu ka ba su mamaki dabi'u suna cikin abin da suka yi karanci a zamanin wannan yawan shiga masallaci na da kyau amma idan bai bi wannan da dabi'u masu kyau ba akwai tuhuma akan irin wayannan ma ibada ko ba karba ba domin idan an karbe su dabi'u za su dinga tare da su suna tare da su abu na uku da na hudu shine tuba duk inda kai da imani zaka zanto mai zunubi duk inda kai abinda zai kwace ka yawan tuba astaghfirullah wa atubu ilayk annabi muhammad ya fi kowa imani an gafarta mishi dan aljanna aljanna mafi girma amma yana yin istighfari kullum Allah Allah sau 100 to kana Najeriya baka yi istighfari ba ai ka tuwaye kanka a wajen jahannama ko ina zulubi kake har cikin masallaci ba ga barawun takalmi ba masallaci ran juma kaga mutun ya zo yana hari yana duba mai dan kyau-kyau wani daurin aure da aka yi da manya suka zo nan su ma suka kawo hari takalma a cikin masallaci akan wancan AC mai dan karin kyau gone ya kwashe su da su nawa zaka sai da su lamar ka zunubai ko ina ana yi ga matan nan na banza ko ina
yanzu wani din shiga da ake yi ya zama kusan koya ya ba shekaranta 65 amma ita ma ta sa gashin kare a kai ta sa na jaki ta makala ta kwallance kanta kai ka ce ba za ta mutu tana ta yawo in kai rashin sa'a ma office din ku daya kana kallon tana kallon ka saboda za a baka salary ƙarshen wata duk mala'iku za su rubuta tana kuma na cikin wani yanayi mawuyaci na yawan yin istighfari astaghfirullah na su rubuta alkali alkali na tambayin zaman da ake a ofis za a rubuta za a rubuta mala'iku za su rubuta za su rubuta su komai komai aka yi za a rubuta ko a sharri ko alheri babu abinda mutum ya yi ba a rubuta shi babu shi ma li hadha alkitab la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa asaha me yasa wannan littafin aka mika mutum sai ce me yasa wannan littafin komai ya rubuta da kankani da babu an rubuta kafare su za su yi wannan mitan domin duk abinda suka yi na barraga shi an rubuta me yasa wannan me yasa din ba zai fita da shi bane daga mutan jahannama a'a amma yana mamakin komai gashi to dan adam ma komai ya rubuta ba yanzu akwai CCTV camera ba wanda za a aje komai aka yi ana so sai a ja dauko shi a bincika a gari to balle mala'iku wanda tun ba CCTV camera suna nan suna rubuta komai da komai ai shi sa ranar alkiyama kowa zai guje ma dan uwansa saboda komai za a rubuta komai za a rubuta Allah ya kawo mana da sauki yawan tuba yana taimakawa yawan istighfari yana taimakawa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun Allah ta'ala ce mu'mine fa yace su tuba ya ce musu mu'mine amma yace su tuba a ƙarshe shine mutuwa mutuwan nan da yata tabi ko an shirya ko ba shirya tana tabi kullu nafsin za'iqatul maut mu dai an jingirta mana ne yau in ka bi lissafa za ka saba akwai wanda ya mutu to wasu ba mu dai an bar mu ne zuwa gobe ko zuwa ji ko zuwa gata saka mutum ya dinga lissafa cikin ajandansa mutuwa ya dinga hadawa ga katon gida kayi ga katon gado kana da shi ga katon mota kana hawa ga kaya sa wancan ka ci wannan ka sani to wata rana ba kai za ka ci ba wata rana kayan da ka saka sai dai a tube a jikinka wankan nan da kake rufe kofa kai kadai kai sai dai wadewa wannan gidan da kake kwanciya a ciki kana ma rena shi cewa ba wani gadon kirki bane to kasa za a kai ka kuma kowa ya tafi barka ba a taba kai wani mutane suka zauna suka ce ba mu yadda ba za mu zauna nan babu shi duk inda ake son ka ana kai ka wanda ya fi dadewa aka barin kai awa ya yi awa uku wani alkali ya rasu abokin alkali ne aka kai shi makabarta aka binne shi ustazu ne na nima ina wajen rana sai aka ce ayi addu'a aka ce to addu'a na sunna shine kowa ya bashi addu'a iya iyawanka wani sahabi ko tabi ya ce ku yi min addu'a gwargwadon yanka rakubi da raba namansa da raba wa mutane domin in dinga jin kuna nan da tambayoyin da za a yi kaga yanka rakubi da raba namansa an kaga lokaci ne biya amma yanzu da wuya ga an kai mutum kabari bayan an binne shi kaga an yi awa ɗaya yana da wuya sai dai goso ta hana wucewa misali goso ta hana mutane saboda yawan jama'a amma ba ka bawa ya tsaya awa ɗaya akan kabarin sa ana yi addu'a ba zai yi ba shi sa mu yi wa wannan tafiyar da ba a dawowa shiri mata shiri don wanda bai shiri bai tafi ba zai dawo ba Allah ya sa mu cika da iman I will summarize what I have just said in the English language I mentioned the issue of taqwa which I recited the verse that Allah has commanded us indeed to fast in the month of Ramadan in that verse there are five major things mentioned Allah addresses us with the beautiful name to command us to do is compulsory he mentioned the act itself which is fasting and also he told us that generations and communities before us have fasted and lastly he said the essence of fasting is for us to achieve God consciousness that is taqwa is the best you will present before Allah on the day of Qiyamah
your wealth, your wives, your children, your everything will not assist you on that day. Your level and grade of honor is based on taqwa. So we should see reason why we should pursue acquiring taqwa. Number two, patience and perseverance. In life, for you to make a progress and success, you must be patient. You don't have alternative to patience, you must be patient. Or else, little are you going to achieve, if at all. Number three, your relationship with others should be a beautiful one. You relate kindly with others, respect them, honor them, assist them. Let you be known to be good. Don't allow people to tag you as being bad. Some are bad and they will tell you that they are naturally bad. No, you are artificially bad. You decided to be bad. You can be good. I cited so many examples of being good. And that's why Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam was praised by Allah to be the most, by excellence in relationship of goodness. It's Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. When you are discussing the nature of Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam in terms of being good, you will never come across human being like him, Sallallahu Alaihi Wasallam. Now, we should try to moderate some of our excesses that are bad in relating with others. Number four, repentance, tawbah. All of us are sinners, of course, with different levels of sinning. But we should always repent. Allah has opened the gate of repentance for even believers. He called them believers, but he urged them to repent. And especially in the country we are in today, where almost everything is upside down, you must go into daily, if not hourly, repentance. And lastly, the issue of death, which is inevitable. Each and every one of us is going to die. People don't want to hear anything death. Ceremonies, positions, money, valuable things of this world. But death, a number of people don't want to hear it. But absolutely, there is no doubt we are going to die. And nobody knows when. After all, when you are coming to this world, you did not suggest when you are coming. You don't even know when you came. You cannot deny this fact. So what is a great deal of you going back without being prepared? It's not new. It has been the nature of how Allah subhanahu wa ta'ala wanted. So the best you can do as regards to the issue of death is for you to be prepared in every second. In every second, be prepared for death. And with what? With good deeds. With good deeds. We sincerely appreciate your attending this tafsir from the beginning of the month till this hour. We pray Allah Ta'ala together all of us in Jannatul Firdaus and all other Muslims.